Assalamu alaikum. A yau insha Allah zan nuna mana yadda za mu sa wayarmu a call forwarding. Ma'ana in aka ce call forwarding ana nufin ba wanda zai iya kiran ka ya same ka ta layin ka kenan, amma kuma wayarka na buɗe, network ɗinka na wayarka na aiki. Za ka iya buɗe data ma kai chatting ɗinka, kai browsing, kai komai da kake da wayarka as usual da data, amma kuma ba zai yiwu a kira ka ba. In baka so wani ya kira ka a wannan lokacin da kake uzurinka, kawai in mutum ya kira ka za su nuna mar kawai kamar wayar ma a rufe take, amma kuma wayar ba a rufe take ba. Hasali ma kana aiki da wayarka, kana chatting ko wani abu mai kama da haka. Ga wanda suke da layin MTN, in suka tashi ga kuɗin da za su danna. Iya masu layin MTN sai ka sa star sai ka sa 2 sai ka sa 1 sai ka sa star sai ka sa 0 0 0 0 0 0 0 0 sai ka sa zirikan har guda 8 sai ka danna hash. Misali ni sai na sa haka, ina so zan sa wa layi na call forwarding, bana so wani ikira ni same ni, sai in danna kira. Na danna kira sai in zaɓi ta layin. Yanzu misali ina so zan rufe layi na sim 1, bana so wani ikira ni same ni ta sim 1, sai in danna. Na danna kamar haka, gashi nan yanzu ya koma call forwarding. Da haka da yanzu duk wanda ya kira ni ba zai same ni ba, kuma zan iya sa duka layuka na sim 1 da sim 2, zan iya buɗe data sim uzuri da su, ba wanda kuma zai iya kira na ya same ni. Idan kuma ina da ra'ayi zan buɗe sai in danna hash 2 sai 1 sai hash, sai in tura kira, sai in zaɓa ta layin da na sa call forwarding din, sai in danna kamar misali sim 1. Gashi nan na tura, za ku gani yanzu ya sa disable. Don haka yanzu na riga na buɗe. To wannan shi ce hanyar da za ka rufe layinka yadda ba wanda zai iya kiran ka, amma kuma wayarka na buɗe, za kuma ka samu damar da za ka yi chatting kai kuma wani ba zai takura ma ba. Amma wannan iya ga masu layin MTN ne. Ga wanda suke da layin Airtel, insha Allah a bidiyon mu na gaba zan mana bayani a yanayin yadda su ma za su rufe layin su sashi a call forwarding insha Allah. Thank you so much. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode. Ni ne naku Sharif Kumriya. Thank you so much.